Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka. A yau dai zan yi bayanin yadda ake yin rijistar MetaForce. Kamar yadda kuka sani dai MetaForce wani harka ne wanda ake yi na crypto, wanda ana samun alkhairi sosai, kuma coins ɗinsa yanzu haka ba a riga an yi launching ɗin shi ba, amma ana sa rai dai za a yi shi nan ba da jimawa ba. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake rijistan shi. Kafin mu shiga bidiyon kai tsaye, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Sannan kuma kar ku manta ku yi like, ku yi share. Duk wanda yake buƙatar link ɗin nan zai iya mun magana ta WhatsApp, zan tura mai, saboda kun san yanzu ko na saka link ɗin a nan ba lallai zai yi amfani ba. Ga number WhatsApp ɗina a jiki, kuma duk wanda ma bai gane ba zai iya kira 07015757388. sannan kuma duk wanda idan ka tashi mun magana, kaka mun salam, ka yi shiru. Idan ka yi sallama sai ka ce ya baka link ɗin yadda ake yin rijistan MetaForce, saboda kun san mutane suna da yawa wanda suke ɗan yi mun magana. To idan ka yi sallama ba lallai na tsaya sauraron ka ba, ko kuma zai iya ɗan ɗaukar lokaci. Amma idan ka mun wannan magana, to kaga ina zuwa kawai, ba sai na tsaya wai ko sallama ko amsa ba. Misali, ko da bana online, idan ka yi magana zan iya turo maka, ko kai ma baka online, yadda in dai ka shiga za ka yi abu. Balle ma ana yawan samu na online, amma dai yana da kyau haka. Da farko, kafin na cika ku da surutu, za mu shiga abin. Wannan trust wallet ne, dama a trust wallet ake yi. Za ka shiga wannan waje guda biyun. Misali haka, idan ka shiga gashi nan kamar da kuke gani, to za ka yi searching ɗin Polygon. Polygon za ka yi searching gashi nan a nan. Misali Polygon gashi a nan, wannan kun gan shi gashi nawa a kunne yake. To in ba kunne yake ba, za ka kunna shi. Misali za ka gan shi haka a kashe, sai ka danna haka. Idan yayi green ɗin shi ne ya kunnu. Sai ka ƙara yin searching ɗin na biyun kuma DAI. Za ka ga DAI suna da yawa. To misali za ka yi scroll down, sai ka zo POS DAI. Ku lura da kyau wanda zan kunna. Ban ɗan gan shi ba ne, ina ga na wuce shi. Ok, gashi nan ma a sama POS DAI. Za ku ga a ƙasa an saka Polygon, kamfanin su ɗaya da wancan, shi ma na Polygon ne. To shi ma sai ka kunna shi. Kun ga nawa a kunne yake. Kun gani, misali in na haka na kashe, in na haka na kunna. To idan ka kunna shi, sai ka dawo baya haka. To wannan shine fuskan. Kun ga ina da shi kowanne. Kun ga POS DAI ɗina, kun ga ina da 7 guda 17 a ciki. Sannan ga Polygon ɗina shine Matic, ina da kaɗan. shi da gas fee ake yi da shi. To yanzu abin da za ka yi, za ka zo nan wajen browser ɗin nan. za ka iya gani naka ko ya sa dapps ko browser, ko da ne yake sa dapps, amma yanzu upgrade ɗin da suka yi browser za ka gani. Za ka shiga browser kamar haka. Idan ka shiga browser, za ka shigo nan wajen yin searching. Za ka shiga ka ɗauko link ɗin da na baka, misali a Facebook kamar haka. Za ka ɗauko a WhatsApp, za ka ɗauko shi, sai ka zo nan wajen, sai ka yi pasting ɗin wannan link ɗin da na bayar. gashi nan kawai sai ka danna mark haka, alaman yaje, ko kuma ka dai danna enter. duk wanda ka gani ya danganta da wayarka. Idan ka danna, sai ka ɗan jira shi ya buɗe maka. Idan yana buɗewa, ga nan wajen za ku ga symbol ɗin Ethereum. To sai ka taɓa symbol ɗin Ethereum ɗin kamar haka. Kuna taɓawa, kun ga shi nan wajen ya fito Polygon. To haka yana nufin za ka yi amfani da Polygon ne. Kun ga ya fito ga symbol ɗin Polygon ɗin a nan. To sai ka zo nan ga sign up a nan, sai ka danna sign up. To gashi nan zai buɗe. Yana tambayan ka da MetaMask za ka yi, ko da trust wallet, ko kuma za ka yi connecting wani wallet ɗin, kowanne ne. To kun gani trust wallet ne. To sai ka taɓa trust wallet kamar haka. Idan ka taɓa trust wallet, sai ka zo nan wajen gashi nan wannan
gashi nan kun gani wallet 1 shine nake da shi, ga wallet address dina nan ya fito, ya dai yanke wani. To zan danna connect. To idan na danna connect zan dan jira shi kaɗan yayi connecting. Gashi nan yana yi. To gashi nan kun ga sun nuna mun make sure you trust this site, waye suna da nuna mun irin kaman a can wani abu ne. To gashi nan kun ga network fee da za su cire, ga wanda na faɗa muku za a cire da wannan dai din, ga kuma from main wallet abinda za a cire wannan wallet din, ga kuma asset din da za su cire Polygon Matic. To gashi nan sai kawai na danna approve nan wajen haka. Matic shine wanda za su cire. To za su buƙaci ka saka thumbprint ɗinka ko kuma pin ɗinka na shiga. To za ka shiga saboda su tabbatar cewa kai ne. Idan ka shiga kaman haka za ka ɗan jira shi ya gama processing. Yau gashi nan kun ga yayi register successful. Kada dai ku manta wanda yake son link, zan ba da link a wannan ɗina. Gashi da suna. Zan ba da link zan ba da number waya na. Za ku ga number wayan ko a ƙasan description ko a kan wannan. To sai ka shiga ka yi min magana. To idan ka shiga insha Allah zan baka, ko kuma number wayan da na bayar a farkon wannan bidiyon kar ku manta. To misali yanzu kun ga nan wajen, za ka zo ga nan wajen da suka ce sign. To zan shiga kamar haka. Gashi sun ƙara cewa na saka thumbprint ɗina, na saka thumbprint. Gashi nan sun ce min registration successfully. To gashi kamar yadda kuke gani nan, gashi wannan shine address ɗina, wannan shine wannan ɗina link ɗin da zan yi amfani da shi. To zan iya zuwa ƙasa haka. Gashi nan wajen idan ka jawo ƙasa kun ga sunan coins ɗinsu yanzu ba ni da ko ɗaya. To misali gashi nan wajen da kaga wannan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ɗin nan, to shi zaka shiga ga preview a wajen. Ku ringa bi a hankali saboda yanayin abun. Gashi nan kun gani, gashi wannan shine na ɗaya, wannan shine tsarin su na ɗaya. Gashi nan kun ga suna buƙatan 5 wannan dai ɗin nan. To misali yanzu kun ga sun sa activate. To zan yi, dama guda 15 ne ya kamata ka yi na farko. To gashi nan kamar yadda kuke gani a nan, zan danna proceed. Ina da guda wajen 18 ne a nan. Okay, zan danna wannan makin ɗin alaman cewa na yadda. Suka ce by activating the label I agree the term and condition, waye da tsarukan su da suka yi. To za ka yi cikin ɗin shi a matsayin ka yadda. To za ka danna connecting Polygon. To gashi nan kun ga yayi, gashi nan charges ɗin da za su cire, gashi dai da komai da komai. To zan danna confirm ɗin nan haka. To suna buƙatan, saboda tsaro ne suke buƙatan komai ka ringa saka pin ɗinka. Na saka. To yanzu gashi nan yana kan yi, yana yi. Zan ɗan jira kaman ɗan second 5 haka zuwa 6. To gashi nan kun ga sun ce min na riga na siya successful. Okay, gashi nan suna ƙara nuna min. To zan danna approve. Zan saka thumbprint ɗina. Gashi nan yana yi. Yauwa, to gashi nan kun ga wannan ya riga ya yi successful. Gashi nan kamar yadda kuke gani a wannan, gashi ya zo level 2 activate. To ni dama level 2 nake so na yi. Kun ga gashi nan wajen 10 dai suke so. To zan danna okay, zan danna activate ɗin nan, sai na danna proceed a nan, sai na danna haka. Zan ɗan jira shi kaɗan. Idan na ɗan jira kaɗan, gashi nan wajen sun ce min na danna confirm saboda su tabbatar cewa ni ne. To gashi nan ka danna, za ka saka thumbprint. A haka dai ake yin shi tun daga level 1 har illa inda kake so ka yar zuwa level 12. Idan kana so level 2 ne, idan level 3 ne, idan level 4 ne, to duka haka ake yi. Gashi nan suka ce min da tabbatar na trusting abin da zan saka. To zan ƙara danna enter ɗin nan kamar haka. To yanzu zan ɗan jira shi kaɗan yayi. Idan na ɗan jira kaɗan kawai, gashi nan kamar yadda kake gani. Gashi nan kun ga shi ma yayi level 2, yayi successful. Gashi nan yanzu suka ce min zan tafi level 3, shi kuma sai ina da dai guda 20. To kun ga kwata-kwata guda yanzu ya zama
na kashe guda 15 kenan, da level 1 da level 2 na kashe 15. yanzu kuma sai na ƙara saka kaman dala 20, shine zai kasance zan yi level 3, dala 20 zan saka nan gaba. Idan na saka, bayan na saka dala 20 din sai ya zama nayi, kun ga 35 kenan, sai wannan kuma dala 40. kun ga idan ka hada da wancan ya zama dala 75. a haka ake yin shi har zuwa ƙarshe, har zuwa level 12. level 12 din nan shi na ƙarshe ne, na ƙarshe shine yake shi kuma da wannan 10,200. to a hankali dai a hankali za ku ta yi. idan za ka yi kamar level 1 ko 2 ko 3 da farko, sai daga baya dai idan kana dan samun followers saboda ka ringa samun alkhairin da yake kai, za ka iya ka dawo ka ci gaba da yi. wannan shine a takaice. to sai ka dan yi, bayan ka gama za ka dan yi back so daya idan kana so ka dau link ɗinka. to gashi nan wajen da aka ce my link, gashi nan, to zan taba copy link din nan idan zan ba mu wani kenan. wannan shi kenan a takaice. zan iya komawa baya, na koma baya, na ƙara komawa. kun ga ya koma asalin wallet ɗina. to idan na dan tsaya kaɗan haka, gashi nan na riga dai na siya yanzu. to sannan kuma bayan nan, abin da na manta ban yi bayani ba, da kaya akwai coins da suke bayarwa. bari mu shiga mu gani. kun ga wannan shine ga SFG din nan, za su baka idan ka yi level 1 guda 5, idan level 2 ka yi guda 15, zuwa da iya adadin abin da ka yi, shi za su baka. kun ga nawa na, amma za su yi staking din shi zuwa wani lokaci. idan aka yi wannan din shi zai iya yin daraja sosai fiye da yadda ake tunani. sannan sai abu na gaba, idan ka dawo nan wajen, idan kana so ka ga wannan network din ya fito a jerin wayannan, kun gan su, to za ka taba nan dai kamar yadda muka yi da farko. za ka taba shi haka, za ka rubuta sunan shi SFC, sai ka taba. gashi nan kun ga yana kashe. zan kunna shi. idan na kunna, kun gan shi ya fito nan, gashi nan SFC. ina da yanzu anan 0 SFC. to idan mai, bari na ƙara shiga nan, ku gan shi, za ku ga sunan su iri ɗaya ne. kun gani SFC. gashi a nan wajen, kun gani SFC, gashi nan. wannan dai kawai shine in short. gashi nan kun ga sun bani guda 15. to wannan dai shine a takaice yadda ake yi. duk wanda yake so dai ya mun magana, sai na bashi link din. Nagode da lokacin ku.